kai ba a sa ka ba a hana ka, ba wanda zai gaya maka gaskiya, ba ka da wanda kake gani a gabanka, to billahi allazi la ilaha illa huwa mu ma ba ma ganin ka a gabanmu, ba ka gabanmu. Din Najeriya babu inda ake satan mutane tidinafa suka yawa irin jihar Kaduna. Muna kuma tuhumar ka a matsayinka da gwamna, dan me a jihar ka ake satar jama'a? Din Najeriya babu inda ake robbery, ake fashi da makami irin jihar Kaduna. Yanzu yamma na yi ka ba hanyar Abuja sai abin da Allah ya da kai, ka ba hanyar Jos sai abin da Allah ya da kai, ka ba hanyar Niger sai abin da Allah ya da kai. Birnin Gwari ko dama nan wurin makabarta ce, makabarta ce. Ya za ka yi da haƙƙin bayan Allah ranar tashin alƙiyama? Ba ranar da rana za ta fito ta fadi a jihar ka sai an yi kisan kai, sai an sace mutane, kuma a daidai wanda lokacin kake kokarin koran ma'aikata 20,000 mu zuba maka ido. Wallahi ƙarya kake yi, wallahi tallahi gwamna ƙarya kake yi, wallahi ƙarya kake yi. Mun dinga wannan maganar ce nan har ran da ajalin mu zai zo. Dama iyaka ɗaya biyu ne, in an gaya muku gaskiya ko ku kashe mutane ko ku tura su gidan yari. Wallahi we are ready, a shirye muke, a shirye muke. A jihar Kaduna a sace mataimakin kwamishinan 'yan sanda saboda tsabar rashin tsaro, kuma a daidai wannan lokacin za a kori ma'aikata mutum 20,000. Barayi su ƙara yawa, 'yan fashi su ƙara yawa, kidnappers su ƙara yawa. Wallahi sai mun gaya maka gaskiya, domin baka da adalci, baka da adalci, ba abin da zaka bamu. Kafin Allah ya kawo ka wallahi muna ci muna sha, yanzu ma da ka zo muna ci muna sha, ko ka tafi wallahi sai mun ci sai mun sha. Duk kareracin da kake mun haƙura domin mun san kujerar aski ce akwai ran da zaka sauka, bai ishe ka ba sai ka ƙara ta mulmula mu cikin bala'i da masifa. Miyagun malamai, munafukai, azzalimai, maciya amana, kun ki fitowa ku gaya mishi gaskiya. Waye gwamna? Gwamnan banza, gwamnan wofi. Ba ku kuka fito kuka cewa jama'a su zabe shi ba. Yayi kuskure, ba ku ya kamata ku fito ku gaya wa mutane gaskiya akan shi ba. Kun kama bakunanku saboda kwadayin abin da za a baku, wanda ko me za a baku layi su mini ne wala yuguni min ju'in. Wallahi muna gaya maka da babban murya, ko ka janye wannan magana ko kuma mu ci gaba da biya maka fadam dama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. In ya kowa bai ishe ka wa'azi ba, ba wanda zai ishe ka wa'azi. Yanda kace kai fada da wani ya mutu, wallahi kai ma za mu roki Allah, Allah ya kashe ka. Wallahi da mutane su shiga bala'i a jihar Kaduna, wallahi gwara gwamna ya mutu. Wallahi gwara kai ka mutu, domin baka da amfanin komai a tare da mu. Ka zama bala'i a jiha, kowa tsoron ka yake ji, wallahi ba ma tsoron ka. Tun da ka bar alkur'ani, ka bar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi mu ma mun barka. Wallahi mun barka, ba abin da zaka yi mana. Wani rashin imani ne wannan, wani rashin adalci ne wannan. Kawo mutanen nan sikiri ne, ka kuma yi, ka kuma yi, ka kuma yi, yanzu bai ishe ka ba sai ka kore su aiki. Ai man nuqishal hisaba uzziba bin nari, duk wanda aka tsananta wa bincike wallahi ba zai sha ba. Kai a tabo committee akan ka gani in zaka sha. Mutane duk sun firgice. A lokacin da kake screening din nan, aka je aka sawa mutane bomb a sabon garin Zaria. Bayin Allah suka mutu. Izuwa yau baka san halin da zuri'arsu suke ciki ba. Waɗanda Allah ya rage su ne kake nema sai ka kashe su face to face. Wannan kisa ne. Duk mutumin da ka kora akan aiki, bai noma, bai kiwo, bai kasuwa, ka kashe shi. Ka kashe shi. Allah ka gafarta mana. Sai da na Umar dan Kaddabi yana tafiya wata rana akan hanya, sai ya ga jaki yayi tuntube. Kawai sai ya tsaya ya fashe da kuka. Ministoci na tare da shi suka ce Amirul Mu'minin lafiya, yace ba ku ga jaki yayi tuntube ba. Suka ce jakin sai na Umar sai ya ƙara fashewa da kuka.
yace law asarat baglatin fil iraqi da khashitum ay yus'al yawm al-qiyamah yace wallahi da jaki zai tuntube a iraki ina tsoron a tambaye da ranar tashin alkiyama. Jaki hanyoyin musul lalace ba ruwanku saboda ku ta sama kuke tafiya, in ma ta kasa ne kuna tafi a motocin da ba sa jin rami. Mun haƙura, ƙaryar yau daban ta gobe daban, mun haƙura. Yan bayan Allah da suke cin abinci duk Najeriya babu inda ma'aikata ke wulakanta irin jihar Kaduna. Ko ina ka je ka auna salarin su da salarin ma'aikatan jihar Kaduna, mutanen jihar Kaduna mu ne miyara ko ba baya. Zaka kori mutum 20,000, mutum 20,000, mutum 20,000 din nan akalla mutum miliyan 2 ko 3 suke cin abinci a karkashin su. Zaka jefa al'umma cikin bala'i da masifa. Tarbiya za ta ƙara damalmalewa, tarbiya za ta ƙara lalacewa. To wallahi tallahi muna maka nasiha a matsayinka na dan uwanmu musulmi, ka ji tsoron Allah, ka yi gaggawan apologize akan wannan magana. Wallahi ka janye ta, ka janye ta. A ce an wayi gari ko ina sai dai ai maka baka addu'a, ko ina sai dai ai maka fatan alkaba'i. Ka je ka tambayi turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar lokacin da ya ce Allah bai an san addu'a talakawa, ya Allah ya da shi, ya Allah ya da shi. Allah na sa muku wa'azi amma ba ku ganewa. Duk mutane kowa a cikin damuwa. Allah ka gafarta mana. Hudubar mu ta bi bayan godiya ga Allah da salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji subhanahu wata'ala yana kiran masu imani, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, rai ta duba mai ta aikata dan gobe. Me muka aikata dan gobe? Kai ba a sa ka ba